أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yan uwana barkanmu da wannan rana ta biyu ga azumin watan Ramadana. Allah ubangiji ya sa mana da cikin duk bayansa wanda ya saba yantarwa a wannan wata, amin. Kamar yadda alƙawari ya gabata cewa za mu ke kawo abubuwa bibbiyu waɗanda suka shafi ɓangaren zumunci, musamman waɗanda suka yi zumunci illa, ma'ana ina nufin abinda al'umma suke aikatawa waɗanda ya haifar da illoli wajen ruguza zumunci. Shi ne mun jero abubuwa kusan guda 30 waɗanda suka raunata zumunci, amma insha Allah za mu kawo bibbiyu ko daidai. A yau insha Allah za mu ɗauki abubuwa guda biyu waɗanda rashin riƙo da zumunci ya haifar. Abu na farko shine yawan barace-barace, na biyu kuma shiga halin kakanikayi, ma'ana talauci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake so arzikinsa ya yawaita kuma yake so ya tsawaita rayuwarsa to yayi riko da zumunci. Wannan hadisi ɗan uwa musulmai sun sani, amma an yi wasa da shi. Wannan shine dalilin da yasa muke cikin kunci kullum da talauci, wanda ya da zumunci shine ya janyo mana wannan abun. Idan muka duba bangaren barace-barace, at least kamar yadda na ji wani malami ya faɗa, idan aka ce duk mutum ɗaya zai ɗauki nauyin ɗa guda ɗaya a unguwa da yake ko a layin da yake, kamar yadda magabatanmu suka aiwatar. Bahaushe an san shi da kara da kawaici da kuma haƙuri, amma mun watsar da wannan ɗabi'un namu. To kamar yadda na ji malami ya faɗa cewa inda a ce duk mutum ɗaya zai ɗauki nauyin mutum ɗaya a duniya, kace da kawai ka ɗauki nauyin mutum ɗaya a lungunku, kamar yadda magabatanmu suke duk abin da za a yi na harkar makaranta ce ko kuma ɗinka kayan sallah ne ko wani abu ne wanda duk dai wani lamari da ya taso na 'ya'yanka, to sukan hada da 'ya'yan makota ko 'ya'yan yan uwa. To da a ce mutum ɗaya zai ɗauki nauyin mutum ɗaya, to harkar bara da barace-barace insha Allah za ta kawo. To amma yanzu mun watsar da wannan abun, shi yasa harkar barace-barace mara dalili, wanda wannan shine ya haifar mana da illa ta yawan barace-baracen ƙananun yara wanda suka zance lafiyar sakala, wanda ya kamata a same su a makaranta. To ka sani yaran nan da kake cewa suna yin bara, inda a ce za ka ɗauki nauyin yaro guda ɗaya na makocinka, in ma na kusa ko na nesa, to za a nemi duk harkar bara a rasa, za ka nemi almajiri ka rasa. Amma sakaci da rukun zumunci shine yasa duk yayaye, tunda mutane abubuwa yawa mutane yawa, ga karancin abubuwa a hannun al'umma, to shine yasa za ka gani wani lokacin daukar nauyin yaran ma za ka gani ya yi wuya, to shine yake janyo bara. Amma da a ce duk mutum ɗaya ka ɗauki nauyin mutum ɗaya, a samu kace kana da 'ya'ya biyu ko kana da 'ya'ya uku ka hada da mutum ɗaya, wani ma yana da su aka yi ɗauka, musamman gurin mutumin wanda ya kasance yana da 'ya'ya da yawa aka ɗauki wani, sai ga shi ma wanda suka rage masa bai fi guda biyu ba. To wannan shine, to wannan da za a aikata haka, da ku insha Allah za a ɗauke lamarin bara da kuma talauci. Da haka kowa daidai samun sa zai iya ciyar da iyalin da suka rage a gabansa. Dan ba za a ce za a ana haihuwa ba, wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, wani family planning, duk wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, ba za a ana haihuwa ba. Allah shine yake azurta bayinsa da haihuwa, kuma Allah ya kaddara wa duk wani mutum adadin 'ya'yan da zai haifa a duniya, ba wanda ya sai goge wannan kaddara. To dan haka magana wannan a rage haihuwa ba shi bane ba, wanda Allah ya ba shi haihuwa to shi adadin 'ya'yan da zai haifa a duniya. Me ya zami mu taimaka wa junanmu wajen ɗaukan nauyin 'ya'yan nan, musamman waɗanda suke da hannu da shuni, zamana sun taimaka wajen ɗaukan nauyin 'ya'yan wasu makotansu ko 'yan uwansu, to za ka gani an rage ma'ana a harkar bara. Za ga 'ya'ya sun ragu akan titunan baki daya, amma da zarar
cewa kowa nasa ya sani nasa ya rike, to wannan ba zai taba haifar mana da mai ido ba. Da fatan yan uwa za a yi kokari a ga cewa ana yin kara ta daukan nauyi. Da zarar mutum ya rike zumuncin nan, Allah zai yaulata maka arzikinka, musamman wanda suke da hannu da shuni. Da zarar ka dauki niyya kuma kana neman arziki ta kowace fuska ce ta halal, to za ga Allah zai sa maka hannu a lamarin naka. Ai Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, ya ce in kana so arzikin ka ya waita ya rotu kuma ka samu tsawon kwana, to ka sadar da zumuncinka. Wannan shine umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Da fatan yan uwa wannan takaitaccen nasiha za ta amfanar. Ya zama da cewa idan kana da makoci ka dauki nauyinsa, ka dauki nauyinsa. Ya zama da cewa ka dauki nauyin ƴaƴansa. In ka dauki nauyin ƴaƴansa kan ka dauki nauyinsa ne, ko baka kai masa wani abinci ma, yaran da suke a ƙarƙashin sa ya zama da ka dauki nauyin ɗaya, wancan makoci shi ma ya dauki nauyin ɗaya, wancan ma ya dauki nauyin ɗaya. Sai kaga unguwar ta ku an rasa gabaki ɗaya wani yaro wanda ya rasa yanda za a yi a dauki nauyinsa. Duk mutum ɗayan zai dauki nauyin mutum ɗaya, ya zama ka hada da yaranka, to sai ga an nemi harkar bara da kuma talauci an rasa baki ɗaya. Wannan shine anan nake cewa zan yi salama da yan uwa. Allah ubangiji ya karbi ibadunmu, Allah ubangiji kuma ya ƙara yaulata arzikinmu, ya raya mana zuri'a alfarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma zuwa gobe inda zamu haɗu a nasihan mutum. Assalamu alaikum.